yau auren su aka daura dangi kowa yana ta murna. A Umar girma Sadiq Bikira Amani Sanyi hayya kai aure aka yi na so da kauna masoya sun zarce kauna. Aminu ya zama ango Amina ta zamo amarya. Wasu zantukan da zanyo sai na sanyo ubangiji na shi ne yayi ummu har da abba Allah ka san dukan nufina. Banda mata na rera waken ango da Maryama su kauna. Ribar sosai ya daura auren sunnar shi da annabi na. taso amarya juya wakar auren kice na shirya. Amina kin tara gayya sanadi murna ce ta sanya. Aminu ka mora mata mai kyan hali tana da kunya. Auren kauna bikin masoya. Rage sauti sai ka sai ta murya zan wakar ango amarya. Ranar farin ciki ce ku fito ni murna gamayya. Aminu Amina ku fito ni murna masoya. Ranar auren ku na ga masoya sun kwalliya duk gaba daya. Na san da dubun masoya suna addu'ar Allah ya kai mu. Allah ya kai mu yau ake yi mu fito mu nuna dukkan mu. Da rawa sannan mu watsa nera yau rana ce ta yar uwar mu. Yau za ta wuce gidan ibada aure ta yi sunar ma'aiki. Ga shawara gare ka Amina ta zama taka. Shi aure sunnar ma'aiki amana ce yau ka ɗauka. Ku koye duk sirkankun agunta ka wuce dirka. Ci da shahar ma tufa akan ka tuna maka babatu na duka. Shi aure sunnar ma'aiki ne ma Allah ya kai munawa. Aminu ya rike Amina kuma har abada ba rabewa. Amina ki mai biyayya in ki kai haka kin ga kin wucewa. Sharri na muhassada da yan gulma a yau kin shallakewa. san zai wuya a ce dukka zama sai dai akan karofi. Yaya za a yi akalla ango a ce samsam bai da karfi. Inda ya ɗau amare ya shalli dan aka sai a je na haufi. Dukkanin wanda za ya kushe wannan lamari to an yi aure. Ribar kauna a ɗaura aure. Amina za ki je ki tare. Kin sha la haula har da yasin mai sharri kansa za ya kare. Gano har kawaye sun jero za su yi jere. Sadiq Bikira ne waƙe margayi abba martaba ta. Na gaishe ki ammara girjin biki mama gun amarya. Yau ne ranar bikin yarki an ko kawayen da suka sanya. Sadiq amana sanye baitin aure na shirya. Kin dage da tarbiyya na san lalle amarya gunta akwai da dabi da tarbiya. Sannan akwai karatu fagen nisuwa san babatin ƙarya. Sannan a cikin kawayen kikin ya fice kin zarce yan baya. Allah ya kai mu ranar biki na zan yi rawa da tsalle na. Fatan kairi nake yi amarya auren so da daɗi. Da biki wa angonki Amina zai ji daɗi. Maganar kiki tausasa kin ji gun ango kar da ki kauɗi. Aure bauta da daɗi.
sanin asali ne ya sanya kare ya ci alli. uwar biki hajjan balle mai zamani na biki. Maman Khalil Hajiya mai dole ne in saka ku. Maman Habiba an tabati, maman Ahmadullahi harke, maman Husna har da ke. Umar Girma ya gaida ku, sannan aboka na gaida ku. Yan matan gurup aboka har da mazan gurup aboka. Kannan amarya na sa da ku, Amira Fatima Maimunatu, Zakiya Shahida Khadijatu, Islam Aslam Ahmad, Halifa Isa Mukutar, Khalil da Khadija na sa da ku. Ina 'yan matan aboka, Amira Fati Hadiza, Ummi Maryam Farida, ina ta fara ta Fatima. Abokan ango na sanya, Abakar yana ta murna, dan baba Ubaliyo da murna, Sunna Kamis suna ta murna, Lura Dakto yana ta murna, Inusa baba yayi murna, Nadaba Oga yayi murna, Alhaji Jogo yayi murna, Manya Fele yayi murna, Mustapha Goma yayi murna, Salis Murtala na ta murna, Hamza Kwalba na ta murna, na Uwattama na ta murna, Abdul Yasar na ta murna. Yau ce ranar bikin masoya.